Assalamu alaikum. Allah kai kaɗai ne abin bautawa da gaskiya har kullum. Allah bawa yi gagar misali. Shi kaɗai ne la'ata kuzuhu sinatun wala nau. Suna na gamu. Sunan da ba a yin hayi nasa sai an haɗa da tagwaye. Allah ya saka wa kakanmu sarkin aska Abdal mazaunin Katsina a halin yanzu domin shi ne gadar mana da wannan magani na HIV, maganin cutar sida wato cuta mai kare garkuwar jiki. Wasu 'yan maganin suna tallata maganinta ne saboda neman suna. Sukan kiyasta lokaci takaitacce idan mutum ya sha maganin wannan cuta mai kare garkuwar jiki ƙasa da kwana 90 da isa ya warke. Sanin lokacin da za a sha a warke sai an ziyarce mu za a san shi. Daga cikin masu neman suna ne a ɓangaren ba da maganin HIV sukan canja wa mutum jini a nuna masa cewar nasu aka gwada bai sani ba. Wannan tunatarwa ce da duk wanda ya karɓi maganin HIV. Kar ka yarda mai maganin shi kaɗai ya gwada. Wannan maganin na HIV da nake sharhinsa yaro ko babba da yardar Ubangiji in har ya amfani da shi iya ratsa ɓargonsa da jininsa ya kori cutar da gaggawa da yardar Allah. Mai cutar sikila, mai cutar AMC, mai jini AS, garan jaba, ɗo'in magani, garan gaɗa mamaki. Domin in mai cutar ya amfani da shi da yardar Allah ya kan latsa jininsa da ɓargonsa yawan ko cutar ta zama tarihi. Duk budo guda 5,000 ne muka sai da shi. Amma daɗewar sikilar a jikin mara lafiyar idan ya gaya mana takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya. Babban adireshin wannan cibiya yana garin Karmami, Gabasawa Local Government a cikin Kano State. Mazauna ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a garin Kumasi daidai roundabout na Transformer. Mazauna birnin tarayya kuma Abuja za su samu wannan cibiya a Area 1 wato Afo. Cikin resettlement muna aiki ranar Juma'a da kuma Asabar. Mazauna jihar Bauchi za ku same mu a garin Azare muna aiki dai ranar Laraba da kuma Alhamis. Mazauna jihar Gombe su kuma za su samu wannan cibiya wato a garin Billiri. A cikin unguwar Fushiya muna aiki shi ma ranar Juma'a da Asabar. Mazauna ƙasar Chadi za ku samu wannan cibiya a garin Jammaina, unguwar Gasi, daidai Assembly. Mazauna kuma jihar Borno za ku samu wannan cibiya a Gwange layin tanki. Gidan Abubakar Sarkin Aska muna aiki ranar Litinin da kuma Talata.